To ka diba. Kana ci sunanka? Ka buɗe baki man. Dan Umaru. Dan Umaru. Dan Umaru wa mi sunan babanka? Abubakar. Wani gari kake? Kuraji. Kuraji. Kai min bayanin yadda kun kai hulɗa 'yan makaranta. To wallahi 'yan makarantar nan oga. Ni dai an ka ɗauki 'yan makarantar nan. Da an ka ɗauke su. Ya kun ka ɗauke su? Da an ka ɗauke su. Daba malam tukur. Daba malam tukur. Da dogo gidi. Kai wace daba kake? Niya. Ni ta malam tukur. Shi aka callanka? Da dabawa kuma? To ita ta ɗaya gare mu. Ban da malam tukur sai wani ka challa kuma an ka hada da shi an ka ɗauki 'yan makaranta. Ta dogo gidi zaɓe. Ta dogo gidi. Ku nawa kun ka zo daga dabar ku? Mu hudu na. Ku hudu? A'a, hudu hadu. Mu biyar. Da. Malam tukur. Har da malam tukur din ya zo? Dan gwaggo. Shehu. Wanga babuga. Sai siwa. To sai ni. Sai kai? To a hudu kan faɗa mai saura guda. Hudu na hudu. Ta ci biya kuma. Sai yaro guda ne ya kwanta min suna. To sai yan wace daba kuma? To sai ta dogo gaskiya su ban iya gane ko nawa. Su nawa sun ka zo? Wallahi ban gane ko nawa su tunda yawa. Akalla sun kai nawa? Gaskiya sai sun kai 40 da wani. Kai sai sun kai ma 100 gaskiya waɗanda sun ka tura. To da kun ka zo yawa kuka ɗauka a makarantar? Wace makaranta ce kun ka ɗau mutane? Nan ta jami'a. Jami'a? Ta Gusau? Mata maza kun ka ɗauka ko mata? Mata na kun ka ɗauka. Mata? Akalla sun kai suna? Sun kai sha wani abu. 12 ko 13. To ya an kai wasu sun ka gudu? Sun ka gudu? Ma'aikata na abin gansu. Wai mi ma'aikata? Sojoji. Sojoji wani wuri sun ka anshe su? Na banga abin ga gari na. Yan ka wuce ƙara zo. Wane gari? Abin ga gagari suna ne wallahi ka kwanta min. Sojoji sun kashe wasu cikin ku kahin su an so matan? A ba su kashe ba. Ba su kashe kowa ba? Harbi dai sun kai sai kun ka gudu? Kun ka gudu da sauran? Kun ka gudu da sauran ba. To banda ɗauka 'yan makaranta 'yan matan jami'a sai wa kun ka ɗauka kuma? Sai ma jan bako amma dai gaskiya ba wannan ɗauka da an kai da shi ba da ni an kai ɗaukar ta shi malam jan bako da su malam tukur da ɗauke shi. Su malam tukur da kai ne ya zaɗo jan bako? Sun ka ɗauke shi. Amma bayan da kai kace da kai da su dan gogo kuka dauki malam jan bako a gida ne. Ne a ba haka ne. Su babuga suka shiga suka bude kofa suka tilasta mai gadi ya bude gate kuka fito da shi. Ba kai bayani ai. Sai wa kuma kun ka doka? Ya an ka doka Alhaji ya Sabiu. Wallahi nan ba da ni an ka doke shi ba wallahi. To amma ina an ka kai shi da an ka doka? Can daba tukur. Da yara ne an ka doke shi? To shi ban sani ba wallahi da yara ne da ba da yara ne shi ban sani ba tunda ba da ni an kai ba wallahi. Ma kace ka samu labarin cewa da shi da yaran shi guda biyu ka doka an ga